lokaci kenan. Mu 15 ne a gidanmu, so mutum 9 suka rasu, so saura mutum 5 sun fita. So abubuwan da ya faru, gawan mutane mutum 8 zai ba a gansu ba, gaskiya ba a gansu ba gaba daya, so mutum 1 ne kawai muka gani. So kuma gidajenmu gaba daya dai ruwa ya wanke shi, gaskiya yawa gidajen ruwa ya wanke gaba daya. Nan da nake ma ɗakin da nake kwana ne, so ba mu da komai yanzu, komai ya wuce gaba daya, da matana duka, da 'yan uwana duka, da yara, da ƙannina, da mamana duka, duk ba mu gan su ba, so ruwa ya wuce da su.